Najeriya ƙasa ɗai ce, al'umma mu rinka dubawa, haɗin kanmu zai zamo riba, haƙuri hanya ta dacewa. Zagi kunshiwa gabaninmu bai halin amai da lashewa, miƙa al'amari ga Allah ita ce hanyar kwarai ta dacewa. Yan kudu hadda ma arewa a daina nunin daban gabilanci, wazo biya ake kiranmu haɗin kan da babu lalaci. Wayar bawa zo Hausawa biya Inyamuri ba nuna bambanci. Ƙasa ɗaya Najeriya al'umma juna mu yi wa sassauci. Ra'ayoyi na 'yan ƙasa kwai bambanci, ai kira a sasanta. Shugabanni ku rinka adalci a ƙasar don tsare al'ummarta. A ƙasar in har ana kishi an ji buba ya rubuta 'yancinta. Sai ni kafiya ina ta kira junanmu mu daina wake ta. Talakawa mu zam haɗe kanmu ko yaushe ina ta yin zance. Shugabanni ku tattaro girma ku yi aiki ku kau da kalace. Zaman lafiya in yayi wuya haɗin kanmu za ya lalace. Malamai to ku tattado himma domin addu'ar ku riba ce. Alhamdulillah. 090 35 44 40 83